tura shi za ka yi ya kwanta. Murgi ne shi kenan. A'a ya kake mai da ƙarfi haka ne? Ka san yaron nan yana da matsala, kuma ba na son yayi nesa da ni. Sannan zai iya ɓata. Kuma ba ka tunanin idan yayi nesa da ni zan iya shiga damuwa? Damuwar da zai shiga ni tuntuna cikinta nake. Ni na taɓa ganin wannan yaron banza yaron ɗan iska. Ɗan nawa kake kira da ɗan iskan banza? Ka kalli cikin idanuna ka kira min ɗana ɗan iskan banza? Bacin rai ne shigo cikin zance. La ilaha illallah Muhammad. Yaro hauka ya ƙari kan hauka. Amma yanzu kai a ce na yi a fita kai daga gidan nan ya zama matsala kuma yanzu ka zo da wani salo na ya fa min biyar. Wannan yaro fa da aka zo da shi gidan nan nawa ba. Ka san da wannan salo yau kuma muka tashi? Ai jibga ta yi kwana iya kamar ɗan jaki. Kamar ya kwana iya jibga ta. Kamar ya jibga. Duka. Na ce tun da nake a duniya ban taɓa zaton cewar Allah zai bani lafiya da zan jure duka ba sai ji a hannun yaron nan. Da abin da aka ce iyaye biyu sun haɗu ba sa gaunarsa ba sa jituwa a tsakaninsu abin yana da wahala.